kan yakin Rasha da Ukraine. Sojojin Rasha sun buɗe motar 'yan jarida wuta. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga nan Labaranmu TV. Idan wannan zuwanka ne na farko, wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku labaran gida Najeriya da Afirka da ma duniya baki daya. Kar ku manta ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar kararrawa don samun cikakken labaran duniya na yau da kullum. Ga kanan labaran, za a shiga zaman tattaunawa na sulhu tsakanin wakilan Ukraine da Rasha a misalin karfe 4 na rana agogon Kiev. Gwamnatin Amurka na shawarar yadda za ta hana kasashe siyan man fetur Rasha. Kanan labaran kuka saurara, yanzu sai ku gyara zama don jin cikakkun labaran duniya. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar kararrawa. Yanzu ga cikakkun labaran duniya. Dan jaridar kasar Switzerland Glimmer Brigade ya tsallake rijiya da baya yayin da sojojin Rasha suka buɗe motarsa wuta a kudancin Ukraine ranar Lahadi, duk da rubutun da ke nuna cewa motar 'yan jarida ce. Dan jaridar ya bayyana cewa kuna ƙoƙarin kashe su ne kawai. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jarida ta bayyana cewa kai wa 'yan jarida hari babban laifi ne a kundin Penal Code. A jawabin da ta saki a shafinta na Twitter, ta ƙara bayyana cewa sakamakon har-haren da ke kaiwa 'yan jarida masu ɗaukar yaƙi da ke gudana a Ukraine da Rasha, muna kira ga 'yan jarida su bi a hankali. Sama da mutane miliyan 1.700,000 sun gudu daga Ukraine, cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. MDDD ta ce fararen hula sama da mutum miliyan 1,735,068, mafi akasarinsu mata ne da yara, sun tsallake bodar kasar. Kawo ranar Lahadi, za a shiga zaman tattaunawa na sulhu tsakanin wakilan Ukraine da Rasha a misalin karfe 4 na rana agogon Kiev, karfe 2 Najeriya. Ɗaya daga cikin wakilan ya bayyana cewa dakarun sojojin Rasha za su tsagaita wuta don ba da dama kwashe fararen hula a biranen Ukraine. 4 ranar Litinin, gidan jaridar Interfax News ta rawaito cewa ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗi ma'aikatar za ta tsagaita wuta ne misalin karfe 8 na safe, wanda ya daidai da agogon Afirka ta yamma, a birnin Kiev da Kharkiv, Mariupol da Sumy. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa an ragargaza tashar jirgin saman Vinnytsia. Ya kuma bayyana cewa yanzu aka sanar da aikan harin makamai masu linzami da aka kai Vinnytsia. Rokoki 8 an lalata tashar jirgin sama gaba daya. Kamfanonin katin ATM, Mastercard da Visa sun sanar da dakatar da aiki a kasar Rasha cikin adawar da duniya ke yi da harin da aka kai wa Ukraine. Mastercard ya bayyana cewa duk katunan da bankunan Rasha suka baiwa kwastomominsu a cikin kasar da wajen kasar, a hoton Al Jazeera. Kamfanin ya ce da gaske muke. A bangare guda, kamfanin Visa yana kokari tare da abokan harkokinsu dakatar da ayyuka a kwanaki masu zuwa. Shugaban kamfanin Visa Al-Khalid ya ce dole ta sa za mu ɗau mataki kan harin da Rasha ke kai wa Ukraine. Shugaban ƙasar Rasha shugaban ƙasar Turkiya Tayyip Erdogan a wani sakatarko zai daina kai harare ƙasar Ukraine. Shi kansa ba san burinsa yake ya cika ba, kuma Ukraine ta daina fara da ita. Fadar shugaban ƙasar Rasha Kremlin ta
ga rahoton Al Jazeera. Ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da cewa za ta ci gaba da buɗe wuta a birnin Mariupol a wani ayan sanar da tsagaita wuta. A jawabin bidiyo da ma'aikatar ta saki, kakakin ma'aikatar Igor Konashev ya ce sakamakon rashin haɗin kai da Ukraine wajen tsagaita wuta, mun ci gaba da buɗe wuta a misalin karfe 8 agogon Moscow, karfe 4. Akalla fararen hula 351 ne suka rasa rayukansu. Labaran kuke saurara kai tsaye daga nan Labaranmu TV.